rashin fitowar mahukunta a Najeriya su faɗi takamaiman inda Ibrahim Magu, wato mukaddashin shugaban hukumar da ke yaƙi da masu yiwa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa wato EFCC yake, ya ba da kafa ga wasu 'yan Najeriya ta yin shaci faɗi ko raɗe-raɗi game da al'amarinsa. Tun da farko dai an ba da labarin cewa jami'an hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS ne suka kama shi, amma daga bisani sai suka musanta. Har ma hukumar EFCC da bakinta ta ce gayyata kawai aka yi wa Mr. Magu domin ya gurfana a gaban kwamitin shugaban ƙasa da ke gudanar da bincike akan cin hanci. Amma wasu na dasa ayar tambaya akan wannan ikirarin, suna cewa da gayyata ce ta girma da arziki, da jami'an tsaro ba su yi masa ɗaukar amarya a gaban headquarter EFCC ba. Bayanan da ke fitowa na baya-bayan nan dai sun tabbatar wa BBC cewa Mr. Magun ya kwana ne a hannun jami'an 'yan sanda masu gudanar da bincike bayan ya kwashe sa'o'i yana amsa tambayoyi daga 'yan kwamitin shugaban kasar waɗanda aka ce za su ci gaba da yi masa kwakwa yau ɗin nan. Ofishin ministan shari'ar Najeriya ne dai ya fitar da wani rahoto wanda a ciki ya yi zargin muƙaddashin shugaban hukumar EFCC da rashin sauraron magabatansa da kuma yin rubda ciki ko kin fitowa ya yi bayani akan wasu daga cikin kadarori ko kuma kuɗi da hukumarsa ta kwato daga hannun wasu jami'an gwamnati, zargin da ya musanta. Wasu masu yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya dai na sukar hanyar da kwamitin ya bi wajen binciken Ibrahim Magu. Malam Awal Musa Rafsanjani jami'i ne na hukumar Transparency International. Inda a ce akwai cikakken tsari a Najeriya na tabbatar da gaskiya da adalci, to da ya dace a ce an gayyaci Ibrahim Magu a sirrance ya yi bayani akan abin da ya yi sani ko kuma akan abin da ake zarge-zargen su da shi, ba a fito waje a wannan tonan sirrin ba wanda ina da illa ga yaƙi da cin hanci da rashawa, saboda ba wanda zai yarda da ƙoƙarin da gwamnati take yi na kirarin cewa tana yaƙi da cin hanci da rashawa idan har an ga cewa jami'an da suke jagorantar yaƙi da cin hanci da rashawa su ma ana ganin su a zuwan waɗanda suke da laifi wajen rashin gaskiya da adalci, duk da dai ba za a taɓa cewa wai ba shi da nasa kuskuren ba. Malam Awal Musa Rafsanjanin ya ce wani laifin ma na gwamnati ne tunda bata naɗa 'yan hukumar gudanarwar EFCC ba, gashi an bar mukamin shugabanta yana reto shekara da shekaru. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa tana da majalisar gabatarwa, an ƙi a kafa wannan majalisar gabatarwar, ba sa cikakken shugaba a wajen ba. Shi da kansa Ibrahim Magu, in gwamnati tana so ta sa shi, ya dace a ce tun da aka dawo wannan tafiyar, in dai har suna son a kawo gyara a cikin yadda ake tafi da yaƙi da cin hanci da rashawa, a kai sunansa majalisa a zartar da shi. Idan kuma ba a buƙatarsa, ya dace gwamnati ta kai sunan wanda take ganin cewa ya cancanta ya yi. Amma an bar abu haka, ni ina ɗaya daga cikin barkar da ake ta samu. Duk da cewa suna musantawa, ana zargin Mr. Magu ya hau tsini ne sakamakon zaman tsamar da ake yi tsakanin 'yan uba tsakanin waɗanda ake yi wa kallon 'yan cikin gida ne a tsakanin mukarraban shugaban Najeriya. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, Abuja, Najeriya.